sha dariya. Labarin wani abun dariya da ya faru a wani ƙauye da ke cike da ƴan ta'adda a wani masallaci. Idan da sallah ke da wuya sai ladan ya ɗauki loudspeaker ya fara magana. Mun gaji da irin abunda ake yi mana na ta'addanci a wannan garin. A bi ƙauyukan mu a ƙona mana, a bi kasuwannin mu a ƙona mana, a sace mana mutane sai mun biya kuɗin fansa. Hatta masallatan mu basu tsira ba, ana kawo mana hare-hare a cikin su. Saboda haka mun san mutanen nan da suke yin wannan abun, wasu in sun gudu mun san iyayen su. Zamu haɗa kai da hukuma domin a kame su a kuma kame iyayen su. Yana zuwa nan a daidai zancen sa sai ya ajiye loudspeaker yace jama'a assalamu alaikum. Sai liman yayi sauri ya ɗauki loudspeaker yace da fatan an gane mai magana ba liman bane ladan ne.